doki ga dan Aliyu ne na ala mai kara an dan gyara ka zamani dan gyara ka wallahi Abubakar ya zo maja da watan magaye Abubakar yana maja amma mun san gurba da shi maja yake maka shi yake maka maja maka maja ai baban gida Ogobiri dan gyara kana dan gyara Ogobiri Allah ne gara kallo nan gasan za ta gaza ana daure hannu ne yanzu yana kai shawagi da hagu ga sanin yan dankan da ne a hannu ibola daga bangaren kudu ba hagu mai takwasara daga bangaren kudu Allah ba mai da musa da ya zo nan Ali Zuba ibola sanin yan dankan da ya bago ba zan zauna ba to ana gumu inna lillahi na bani bola inna lillahi a cikin ruwan da ke jini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi na bani bola yau na bani bola inna lillahi ba ku da zai hadi na coach ɗin yake na dogo ni ma coach ne wannan ma wuce coach ni a coach ni ma wuce coach yawa ni ma wuce coach ka da ba coach din ba gwamnati ka bude idon ba
ya na abe kamata ma kuma ba ku kiɗa wa'anda za su yi karfe su ne abin da za ka yi ma kiɗa kai ina na gidanka to kuma kai kalla ba za mu yi damban kasuwa ba je ka sa kayanka ba za mu yi damban kasuwa ba je ka sa kayanka ba ko da ba ce kai ƙaro ba guta ba za mu yi damban kasuwa ba je ka sa kayanka je ka sa kayanka babu manta ka san kai tashi sai ko shan ba shi ne zuwa shi ne kudin su ka san damban gasa haka ne ka san dokokin damban gasa kana yi ka san dokokin damban gasa shago amadi ka busa musu shagon mada ka daura hannunka inda ka daura hannunka ta busa musu shagon amadi sun shiga dambe Dausa, zo mana. Ɗan kallon kudu sun maka kuwa. Ɗan kallon kudu yanzu faɗa Hausa yana da iyali. Ba kamar da bane da Allah. Bai kamata ya buga ba a ce ba da wata 10,000 ba. Bura uban na kai, ba abu wani bai da ina tu. Wani barbani ya hau da fi sha'atin lahi. Faɗi, kauta. Shagon mara. Kuwa ya bugu ciki a arziki na ma ba kawansa ba da sai ake ne abu da aliyu inda kafa ya sa ba hagu mai maciji ka ji an ma'aiki a macikin na akwai nisa ba hagu shafa ana kana sha da baya ko mahili ba hagu shafa ana ganin shi ba. Kada ƙarfi ka tare mana hanya. An gama. Ok, za ka sake takalmi ka ko? Ga dubin mace. Nali Zaki Jamus shagon sojan kyallu dole mata gidan dai haka yaka tafiya. Gidan dai haka yaka tafiya. Wani ugwanni na ga an ja tunga sarkin mu a kan dambe. Na ga an ja tunga Aminu mai unguwa mai sulki ya ja bataliya kashe alkari ya ja bataliya. Ga gidan ya cika. Ciwarsa wani shegen mota. Zamani! Gaba dai! Zamani! Na zo ka kara da min nan wallahi. Taka da gaba. Shage rubuta ke idon ka ba. Shegen mota ka kai gyara zaman kali. Amma da alama kamar da Aminu ba mu sannan ana ta tashi wallahi. Bawa da Mehdi! Ali ba hawa!
Mulki